Allah ya ce kawai ni a guna ba wani mumini sai wanda ya yi imani da Allah ya yi imani da manzan Allah. To shi kenan kaga dai kamar magana ta tsaya ana sai ya ce ai akwai abin da nake nufi zan gaya mu. Wa iza kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yazhabu. Su waɗanda suke tare da shi din nan da kuka ji ina cewa wallazina ma'ahu ashiddau alal kufari ruhamau bainahu to sun cika wannan sharadin sannan suka zama ma'ahu din. Sai ce wa iza kanu ma'ahu idan suna tare da shugaba ala amrin jami'in, shugaba ya ce kowa ya zo, to duk an haɗu an taru an zo ana jiran me zai yi hukunci me zai faɗa. Allah ya ce to idan suna nan lam yazhabu, to su wa'annan mumunan da na yadda su suka yi imani da Allah suka yi imani da annabi, to za ka ga ta ko idan shugaba ikira su suka zauna lam yazhabu, ba wanda ya isa ya tashi tafi gida hatta ya sta'azinu, har sai sun zo sun ce ya rasulallah muna neman izini za mu je mu dawo, za mu je gida mu dawo. Sai Allah ya ce to idan sun zo sun nemi izininsa sai ya ce innal lazina yasta'zinunaka, kaga duk waɗanda suke za su nemi izininka wallahi kan ladina yu'minuna billahi wa rasuli, ni abuna wannan su ne mu'mini. To yanzu wannan neman izinin na annabi yanzu yayi wafati, kana nufin aya ta dakata kenan? A yanzu aya take aiki, sai ka nemi izinin shugaba a cikin yi da hanawa, a cikin yi da bari. Ce waɗanda suke neman izinin ka ya Rasulallah, to waɗannan ni abuna in ji Allah, waɗannan su ne mummune kawai a gona. To shi kenan, to tun da sun nemi izinin ba shi kenan ba, to sai ya ce fa idan ta azanuka, idan sun zo sun nemi izinin naka ya Rasulallah, ba zan liman shi ita min, zaɓi wanda ka ga dama ka ce kai mai izini, wanda ba ka ga dama ba ka ce kuma ka zauna. Ƙani ba. To wadda aka zo nan ma in yi ce kai je ka, kai kuma ka zauna, ko kuma duk gaba ɗayan ku ban yadda ba ku kuma ku zauna, ke su koma su zauna. To idan ka ce su tafi ko ka ce su zauna ɗin, wasu daga tun da Allah ka neman musu gafara don sun taka min layi. Ya aka yi kana nan wani ya ce zai tafi, ka neman musu ka ce ni in gafarta musu, ba fa su za su nemi gafarar ba a lokacin ba, dan ba zan saurare su ba, kai za ka ce in yafe musu, saboda in kana nan ba a tafiya, in kana nan sai dai a haƙura a zauna da kai. Kaji shugaba malam, mutane ba san kiyaye wannan da'ira mai ƙarfi. Wannan shine shugaban, wannan shine maulana rasulullah, shine shugaban da ubangiji yake gabansa da bayansa ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu, ni na ishe ka, komai naka ni nake sarrafa shi, ni nake gabanka da bayanka. Da aka kiyaye darajar Allah, masu mulki ku dinga jin wannan magana, kar ku yadda a zamanin da kuke mulki a dinga taba alfarma. Wannan taba alfarma zai kama ku, zai rike ku har bayan kun ba mulki, har ƙarshen rayuwarku ba za ku ga wani abu mai kyau ba. Da haka ku kiyaye alfarman manzon Allah, kiyaye darajarsa. Idan an kiyaye darajar manzon Allah ne faɗa litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu. Al'ummar musulmi mu tsaya mu san wannan kalma da kyau. Wa tuwaqqiruhu, ya zami mu ji nauyin shugaba, a ji nauyin manzon Allah, a ji nauyinsa sallallahu alaihi wasallam. To mu karasa ya ce wanda idagi daya wanda ijefa wata magana ba gana na Aisha ba daga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to a cikin sa akwai zantaka guda biyu. ahaduhuma yuqtalu li annahu sabba an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi sadd hadithati. Na farko za a yi masa haddi
saboda ya dangana bakan magana ga shugaba sallallahu alaihi wasallama ta hanyar jefa bakan magana ga mai ɗakinsa sallallahu alaihi wasallam. To magana ta ƙarshe kuma ita ce wacce za a ɗauka ita ma tana jerin sahabbai, to sai a ɗauki hukuncin a ce wanda ya taɓa ɗaya daga cikin matan annabi hukuncin da za a yi masa hukuncin wanda ya taɓa sahabin manzo Allah. Za a yi masa bulala irin ta haddin nan na mai kagen ƙarya, ya ce amma ni da na farkon nake amfani. Abu Mus'abin ya rawaito daga Imamu Maliku cikin wanda idan gana bakan magana ga wanda idan ganta zuwa gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zagi sharifai kenan ko ya zagi jikokin manzan Allah. Za a yi masa duka mai tsananin tashin hankali, za a yi masa daura masa igiya a shashafa masa baki a fuskarsa a dinga yawo da shi kasuwa ana cewa wannan shi yake cin mutuncin jikokin annabi. Daga nan kuma yake kenan har sai ya tuba ya dina. Domin kai tsaye duk wanda ya taba jikokin manzan Allah ya izgili da matsayin manzan Allah. Abul Mudarrifin Sha'abi ya ba a cikin wani mutum da ya ce shi ba zai yadda a rantsar da mace da daddare ba, sai ya ce ya za a ce matan nan tawa a ce za a rantsar da ita da daddare, sai ya ce wai da ya sai da na abubakar ce a ce ta zo da daddare, yana nufin nan Aisha, kaga ya jefa bakan magana a gare ta. Waɗansu masu siffantuwa da fiƙihu suka ce kwarai wannan a maganar tasa ta yi daidai. Abul Mudarrif ya faɗa faɗar haka ga misalin ya sayyidina Abubakar ko na Aisha ko sayyida Asma'u ko sauransu, yace to zai wajabta a yi masa bulala mai tsanani, a sa shi a kurkuku ya daɗe a ciki. Malamin da yace ai maganan nan ta yi daidai, wannan ɗan iska ne. Yanzu ka duba ka gani duk kaga dai tarihi ne ke ta maimaita kansa, tarihi ne ke ta maimaita kansa. A zo a jefa magana ga janabi mai tsarki, wai ka zo wai malami ya dinga cewa to wannan abin ai akwai tawili a ciki, zai yi ba sai akwai tawili a ciki. Ba wani tawili, ba wani tawili. Ita alfarman manzan Allah magana ce janibi ne guda daya, a kiyaye shi sai a zauna lafiya. Sai a gabata gare shi a cikin wancananka, sai a yi masa tsawa, ba za a karɓi fatawarsa ba, ba za a karɓi shaidarsa ba, kuma sannan har abada ba za a karɓi shaidarsa ba. Wannan jirhi ne a cikin tabbatacce. Da sharif na ba shi buɗa masa guri ya zama sharu salim jikan sidi muhammad ba shi guri na malam layi ba shi guri na malam layi ta shi da kai na sharif wannan sharu salim kenan jikan maula musidi muhammad. Allah ƙara musu karama. To kuma duk wanda iga wannan wanda yake zagin jikokin annabi kar ya je na son sa har abada, saboda taba jikokin annabi bala'i ne. وقال أبو عمران في رجل قال لو شهد علي أبو بكر الصديق أنه إن كان أراد أن شهادته في مثل هذا لا يدل عليه فيه
الشاهد الواحد فلا شيء عليه. to ko idan mutum Abu Imran ne ya faɗa a cikin wani mutum ya ce da in ji shi mutumin ya ce ni yanzu ko sayyidina Abubakar ne iman shaida a yi shaidan nan ba ta yiwu ba. Sai aka ce to ya za a yi ji a ce to ai maganar ai yana nufin shaidan mutum ɗaya ba ta karɓuwa a addinin musulunci. Ya ce to ba komai, to amma me yasa ya faɗa da sayyidina Abubakar? Sai ya ce to ka raina sayyidina Abubakar, a kama shi jikinsa ya gaya masa. وإن كان أراد غير هذا فيضرب ضربا يبلغ به حد الموت. Idan kuma ba haka yake nufi ba a yi ta dukansa sai ya kusan mutuwa. وذكروها رواية. Suka ambaci wannan a matsayin ruwaya. قال القاضي أبو الفضل. Alƙali baban falalo alƙali iyali ya faɗa. انتهى القول بنا فيما حررناه. To anan na ƙari magana ta ne.